yadda masu harkar smoga kenan suke shiga da kayan ta'addanci ko kuma laifuka zuwa kasashen ƙetare. Wannan bidiyo da kuke kallo hoto ne ta yadda ake makala kudaden Najeriya da sauran miyagun kwayoyi zuwa kasashen ƙetare. Dubun waɗannan masu harka ta cika, yadda jami'an tsaro a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Delhi ƙasar Indiya suka kama. What they are bringing to so you know they remove the middle. Liver. Yeah. Okay, direct. Mix in the inside. On the iron, let it be. I don't know. What do you mean? Have to press it a bit. Make it hot. Use that paper now. There's paper here on my leg. Even though the other one, the white one. This one. No, paper go get down first. Why are you to teach him his work? Allow him. He's showing us how he makes it. Yours. Need to seal it first. ये ले हाँ पीछे हाँ उनसे बोल दो कि ये आ जाए काफी नहीं आया ठीक है सर, एक मिनट। Sir, Jangir sir. बना एक और निकाल ड्रॉप करने को देख ले तो जरा बस बस ये पूरा रियाल है, रियल खोलने से रहने देते हैं।